ya kamata a ce ki cire komai da yake cikin zuciyarki saboda rayuwarki tana da matukar muhimmanci. Allah sarki sani ko yaya zai rayuwa idan ba na nan. Na daɗe ina son ga ranar aurenki zaki mai gurbin yayarki Hafsa. Insha Allah. Ina so ki tuno zamantakewar mu da kuma alƙawuran da muka ɗauka ma juna. Ba zan iya ci gaba da zaman aure da kai ba. Wani irin laifi ne miki da na cancanci wannan mummunan hukunci haka? Zai iya sa ki iya rasa rayuwarki domin zuciyarki za ta iya bugawa. Babban abin da zan gaya miki ki cire shi daga zuciyarki shine kawai mafita. Zan baki lokaci ki yi tunani akai. Babu abin da zai canza Tahir. Duniya ba amana. Ai dukkanmu muna da laifi. Haka naga ba zan iya jurewa ba. Dan Allah ina so wannan magana ya zama sirri na da za a binne ki da shi. Me yasa Hafsa? Kanwata. Ka ji tsoron Allah. Kanwata. Produced by Abba Kabugawa. Bayan abin da ka aikata, na san wannan zunubin zai yi ta bibiya ku har ƙarshen rayuwa. Ga kunan ga duniya. Dole ne ya taba mai zuciya. Mama dan Allah ki daina kuka. Kanwata. And directed by Mu'assamu Idiyari.